A wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai claiming kaso na sauran 75% da ya rage na ko din shi. Da farko kamar yadda muka sani zaka bude metamask wallet ɗinka, sannan sai ka shiga option kamar haka, sai ka shiga browser, sai ka taba address bar. Bayan da ka taba address bar zaka zo sai ka rubuta link na shiga homepage na ko. So wannan link din shine kodawo.org. Bayan ka rubuta da kyau kamar haka sai ka shiga enter. Bayan da link din ya bude za ku ga a nan sama ga airdrop a nan wurin kamar yadda za mu iya gani, sai ka taba airdrop kamar haka. So a nan wurin ya kawo man sunan ƙasa na, zan shiga confirm ta nan ƙasa. Idan bai baka ba za ka taba wannan drop down menu din kamar haka, sai ka zaɓi ƙasanka sai ka ci gaba. So a nan wurin yanzu ni Najeriya ne, zan zaɓa sai in shiga confirm. Bayan da ka shiga confirm zai bawo ka zaɓi wallet ɗin da za ka yi amfani da shi. A nan wurin zan yi amfani da metamask ne, na selecting ɗin shi, sannan sai in shiga connect. Bayan da na yi connecting a nan wurin yanzu za ku ga total balance, remaining balance a nan wurin ina da 108, sannan kuma a yanzu zan kwashi guda 5 daga ciki a cikin 75% da ya rage man. So a nan zan shiga claim. So nan wurin shine karshe inda za ka yi transaction. So a nan wurin sai in shiga confirm kamar haka. Now transaction submitted. So a nan wurin yanzu transaction din yayi completing, zan iya dawowa a cikin wallet dina in duba. Na zo sai in shiga option, sai in shiga wallet. Bayan da na shiga wallet za ku ga a nan wurin yanzu ya koma da yana 1.2, sannan kuma na yi receiving 5, so yanzu ya koma 7.15. So wannan shine adadi da na yi receiving a nan wurin kamar haka. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi receiving wani kaso daga cikin 75% wanda ya rage na ko da kake da shi.